alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Labari da dumudumin sa. Shahararriyar mai sai da maganin nan yau daidai wani ta cika. Ɗan yi zuba sun cikuikuye ta. Sun yanke mata wani hukunci na gaskiya, na adalci, na addini. Wannan kam ya ishi na bayanta masu son yin irin aikinta. Ya ishe su izina. Allah ya taimaka, Allah ya dafa wa ma'aikatanmu masu adalci. Sai da Sadiya, dama an ce rana dubu ta ƙwararra ɗaya ta mai kaya. Yau daidai wanta ta cika. Mu da sai dai mu ci Allah kyauta, Allah ya shirye ta in za ta shiryu. Amma wannan hukunci da aka yanke mata yayi daidai. Don Allah masoya muna ma'ullar subscribing ɗaya, inda wannan shine shigo ku ɗayan nan na farko, ku taimaka ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen ma duk lokacin da muka sake su. Muna sanar da ku littafin da muke karanta wajen jiya akwai bakin magana rijiya gaba dubu sai sabana.